daga Bukabu Barek suna zuwa na sinimin gadi. Sojoji daga Kaduna sinimin zuwa na sinimin caji. Kina karya kawa nan in kika shiga ina masu zakwala TV defense na Katsina. Su ne suka zo ne. Ina da su ne suka zo. Su ne mun sanar zuwa na sinimin gadi. Wanda ya kana ki ba wani abu. Ki mana ki ce ki ba komai. Wallahi tsoro nake ji kakka kashe ni. Kaga wannan maganganun da kake ta yin nan. Haba sai da. Ina da karnuka da za a kawo miki mai tsakwallon ki su. Ina da karnuka da suke zuwa su yi min gadi a nan. Narka wajen guda 100. Daga Indiya za a turo miki. A'a sai dai mu kwanta tare dai amma fara ka tafi gaban ni ba. Ki ba kuma wutar da Action! Tama montage. Je ka kawo tukun sai ka zai ba ka. Amma waje ka zauna. Na ba ci abinci ne wannan. Da na wata mamaki. Hello. Hello? Hello malam, ya zo fa shi na ba ku ga yi magana ba. Ba a ji kwata-kwata ba. Yanzu da hannu ba hannu abinci ne. Na tanne fa ba naka bane wanda za ka yi mata ne. Ba kai ne za ka ci ba, amma za ka iya gwadawa, za ka iya dandanawa ka ji. Still rolling. Ka amma mutum ne.